Shehu Ibrahim Karoore maulan mu shehu sufar Allah ne. Shehu Ibrahim Karoore maulan mu shehu sufar Allah ne. Shehu Karoore sufar Allah ne. Shehu Karoore sufar Allah ne. Sai da zan so ma bege ga shogar al'umma mola ya garkuwar al'umma shogar ya san kabarin lahi shogar su fara Allah ne inda kai wara ta cike ma tira da dakar al'umma annabi Ahmad wanda yake masa alihi da masu farin zani shogar su fara Allah ne yarda kar dawa bul abbasu sai wuce jarum da farin su sakaulakin mali'in ya su barhama kashi bale da basi shogar su fara Allah ne sai yi damina da nasin kaunar ki na cire wasu wasi sace ka Abubakar ikhlasi sa har da ni na gane ya kake shogar su fara Allah ne Allahu la ilaha illallah shogar su fara Allah mai tabbatar da kauna Allah shogar zakin Allah shogar su fara Allah ne me tsadar da rugan mu ga Allah ba maganar wani kilo kala mun samu shi su fara Allah dole mu gane komai Allah ne shogar su fara Allah ne ku sani ni magana ta nake kan tsari ba ka ake kuma tin in kari cikin lamarin sa uban alkhairi shogar hasken Allah ne shogar su fara Allah ne hasken sama ko ko ardi shogar ba ka da diddi kai ne sama kai ne ardi hujjar fada kan Qur'ani shogar su fara Allah ne mai na mutar yan gane dan san cikin ka sun dame ni na ji kana wani zaurance ne shehu Karoore shi wani ne shogar su fara Allah ne me tambaya da wanda ake ma babu guda a ciki mai himma ni dai ishara zan yi ma ko ka gane shi wani ne shogar su fara Allah ne isharar da zai ko ka gane mai tambaya ka bude kunne shogar su kofi ni na Allah guda da riba da din shogar su fara Allah ne waɗannan da suka zo Qur'ani amma a bada ni ba ka gane sun fi dubu kama zo ka gane amma tsaya da riba da din shogar su fara Allah ne sunan farko cikin talibi Allahu ba yi mai sharhi ko a hadisi ya yi sahihi babu guda da yi masa sharhi shogar su fara Allah ne sai a rufe maganar ruhi su ka fasa su yi masa sharhi Allahu ne alifu da lamu wa rahabu ni ka san duka Allah ne shogar su fara Allah ne sai Ar-Rahman sifar wane ne mai kyauta aikin wane ne shogar aiki ne mai ba wanda halittu ai haka ne shogar su fara Allah ne shi Ar-Rahim mai jankai ne shogar sifata ne mai jankai a gare mu gane shogar sifar Allah ne shogar su fara Allah ne sai Al-Malik sifata ne tun mulki sho sifata ne mun san da shi yake mulkin mu dukkan masoya mun san ai haka ne shogar su fara Allah ne Al-Quddus sifar wane ne shogar mai tsarki ne ko daga nan ya ishe ka gane shogar sifar Allah ne shogar su fara Allah ne sai Assalamu sifata ne shogar na da aminci ne da cikin musulunci don duniya ta gane asirin shogar su fara Allah ne Al-Mu'min sho sifata ne abin yarda ne gare mu gane shogar shi farki ne dole halitta ta gane ai haka ne shogar su fara Allah ne sai Al-Mu'min sifata ne mai shaida ayyukan bayi ne shogar ya shaide mu masoya ne ai haka ne shogar su fara Allah ne sai Al-Azizu sifata ne buwayar shehu ta samu ka gane kallon wani sa ai shirme ne buwayar shehu ta samu ka gaggane shogar su fara Allah ne sai Al-Jabbar sifata ne mai tsaurin da ya zarta kare tsaurin ka ne ya saka koyi dan kar aja da kai babu ko shogar su fara Allah ne
Abdul Zuffa dai ne mai karkatar da kowane ne ba mai dawo da shi kan hanya shewa shi lamarin Kasimu. Shugaban sufar Allah ne. Alhali duka Zuffa dai ne mai shiryar da tage rushi ne duk shiryar da ta zo daga shi ne ko an ki shiryewa daga shi ne. Shugaban sufar Allah ne. Al'awwal akir Zuffa dai ne farkon da bai da farko shi ne karshen da bai da karshe shi ne shugaro ne ba ya sanu haka. Shugaban sufar Allah ne. Azahir baɗin Zuffa dai ne buya da bayyana di shi ne komai ya zo kasan daga shi ne daɗi da wahala daga shi ne. Shugaban sufar Allah ne. Da tambaya alaza ka gane har tambayar da kai duka shi ne ina nuni a gare ka gane shugaro ne Zuffar Allah ne. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro shi kogi ne kogin da bai da gefe shi ne ba shi da farko bale karshe ne shugaro shi kulliya ne. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro ya rana tsoka soyayyar ka ta kore shirka kar da kayar na hangi wani kayar na gane kai farda ne. Shugaban sufar Allah ne. Shauka sana ya misa zauni kar da magota na saka noni in tsaye da shirkan zamani ka san da mai da kowa mai mini. Shugaban sufar Allah ne. Na shage a kasan kai mamu na gane ka kake renan mu Ibrahimu na Ibrahimu shugaro kai burhani. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro ka isa ya na shehu bularabe mai zawiya gata ga sayyida alawiya amina su ta gibin mafarin lashi. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro san kafarin latin da ka zama to siffar Allah mai san kashi yake son Allah mai kin kan maki gun Allah. Shugaban sufar Allah ne. Zafin wutar bala'in san ka tanar ka rukan mu da san ka mun gane ka zo can baka har fata haka wani kaidin. Shugaban sufar Allah ne. Kene ya zo ta mutum daga boye ga kai mai suka ja su karye ka ci guso da sufar sufaye yin zikiri da salatin annabi. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro yana nan raye ko ja da shi a yanzu ya karye ruhin shehu yana nan raye tun da ya zamto shi far Allah ne. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro ba masoya na kama sai yawan girma a gare ka shehu da roje da bin su gare ka gare su gare mu masoya barhama ne. Shugaban sufar Allah ne. Su bi shehu tijani naka da awwal da gaske masoya naka su suka dauro yin waken kayar da su sun bar sa ana kan. Shugaban sufar Allah ne. Zan tsaya da zan saka aya waken da na yi don soyayya nuni da tabbacin soyayyar maulan mu shi siffar Allah ne. Shugaban sufar Allah ne. Sunana ni wanda na shirya mahi mara da mai gausiya yar ganya da gidan zawuya muridi ga sai ya dan yaro. Shugaban sufar Allah ne. Allah tira da lafiyar umma annabi Ahmad wanda yake matun daga yawa a tashi kiyama sa'a da ya zama safarin sani. Shugaban sufar Allah ne. Shugaro siffar Allah ne. Shugaban sufar Allah ne. Shehu Ibrahim Makarore maulan mu shi siffar Allah ne. Shehu Ibrahim Makarore maulan mu shi siffar Allah ne.